haralar Ramadan. Ulubatu bin Yaman radiyallahu anhu yardan Allah zaki tabbata a gare shi ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jarrabawar mutum da ake yi masa a cikin iyalansa da dukiyarsa da ƴaƴansa da makwabcinsa da kuma sallarsa da yayi da azumin da yayi da umarni da kyawawan aiki da yayi da hani da mummuna da yayi dukkan su za su zamo dalilin kankarar zunubai a gare shi da samun wani gwaggwaban lada mara iyaka ga duk mai azumi saboda kasancewar shi mai azumi yana yin haƙuri da juriya na racin ci da sha ya sa Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi lada mara iyaka saboda haƙuri da juriya da yake yi a halin azumi saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab ma'ana lallai haƙiƙa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba mai azumi yana da farin ciki guda biyu na farko farin cikinsa a duniya yayin da zai yi buɗe baki zai ji yana farin ciki na biyu sai a ranar da zai gamu da ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala wato zai ga kyakkyawan sakamakon da zai faranta masa rai ita ce darajar shiga aljanna warin bakin mai azumi ya fi turaren almuski kamshi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul qudsi inda yake cewa duk wani aiki da ɗan adam zai aikata nasa ne sai dai azumi shi wannan nawa ne kuma ni ne zan ba da sakamakonsa sannan azumi garkuwa ne idan dai wani wuni ya zo da ɗayanku yake azumi a cikinsa to kada yayi kwarkwasa kada yayi zolaya idan dai wani ya zage shi sai ya ce masa ni ina azumi sai mahaiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah warin bakin mai azumi ya fi kamshin turaren almiski azumi zai ceci mai yinsa a gobe kiyama hakanan alkur'ani zai ceci wanda ya shagala da karanta shi a ranar alkiyama saboda hadisin abdullahi dan amru yadan Allah ta sake tabbata a gare shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da azumi da alkur'ani za su yi ceto a ranar alkiyama shi azumi zai ce ya Allah subhanahu wa ta'ala na hana shi ci da sha da sha'awar jima'i da rana ka bani cetonsa ya Allah shi kuma alkur'ani zai ce na hana shi barci na da daddare ka bani cetonsa ya Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi cetonsu wato sai Allah ya ba wa azumi da alkur'ani ceton nasu azumi yana kawar da na kufurci daga gaba ɗaya da ƙiyayya da waswasi daga cikin ƙirjin mutane kamar yadda hadisin mazaunin ƙauyen nan da ya zo daga ƙauye da kuma hadisin abdullahi ɗan abbas yadan Allah da sake tabbata a gare shi inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi azumin watan haƙuri shine azumin watan ramadana kuma ka riƙa yin azumin kwana uku a kowanne wata domin shi azumi yana tafiyar da mummunan ƙulli daga cikin zuciya azumi ƙofa ce daga cikin ƙofofin alkhairi kamar yadda ya zo a cikin hadisin mu'az bin jabal wanda mahaiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi yanzu bana nuna maka wata ƙofa daga cikin ƙofofin alkhairi ba sai na ce gaya min ya mahaikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce azumi garkuwa ne sadaka ne kuma tana gusar da saɓo kamar yadda ruwa yake kashe wuta wanda ya mutu da azumi a bakinsa ana sa ran zai shiga aljanna kamar yadda ya zuwa cikin hadisin uzaifata bin yaman yadda Allah ta sake tabbata a gare shi yana cewa
wanda karshen sa kalmar sa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna haka nan wanda ya azumi a wata rana domin neman yardar Allah sai ya mutu yana wannan azumin to shi ma zai shiga cikin aljanna haka kuma wanda ya mutu cikin bada sadaka bayan ya gama bayar da sadakan sai ya mutu kuma ya bayar da sadakar ne domin neman yardan Allah subhanahu wataala shi ma zai shiga aljanna Allah subhanahu wataala ya tanadi wasu tangaman gidaje masu benaye a cikin aljanna ya kuma tanade su ne daga masu yin azumi su kuma da kuma masu ciyarwa suke tausasa magana suke yada sallama ga waɗannan suka sani da waɗannan basu sani ba suke yin sallah da daddare a lokacin da mutane suke yin barci saboda hadisin Abu Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu inda yake cewa a cikin aljanna akwai wasu dakuna ana gano cikin su ta bayan su kuma ana gano bayan su ta cikin su wato ana gano mutanen cikin su ta baya su kuma na ciki suna gano mutanen waɗanda suke waje a cikin daga cikin ɗakin ma'ana dai kamar gidan gilashi Allah subhanahu wataala ya tanaje su ne ga wanda yake ciyar da mutane abinci yake kuma tausasawa wajen yin magana yake yawaita azumi yake yada sallama da kuma yin sallah da daddare a lokacin da mutane suke barci ana amsa addu'ar mai azumi wato idan mutum yana azumi Allah subhanahu wataala baya mayar da addu'ar sa baya ma'ana ya ki karbata saboda hadisin Abu Huraira yadan Allah ta saka tabbata a gare shi inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku ba a mayar da addu'ar su shugaba mai adalci mai azumi har sai ya sha ruwa da kuma wanda aka zalunta Allah subhanahu wataala yana daga waɗannan addu'o'i ana ɗaukar su akan girgije kuma za a buɗe musu ƙofofin sama Allah subhanahu wataala yana cewa na rantse da girmana da buwayata sai na taimake ki ko za na taimake ka wannan addu'a ko shi wanda aka zalunta ko bayan wani lokaci ne a daidai lokacin da mai azumi zai yi buɗe baki a nan ma ana karɓar addu'ar kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru dan Al-As yadda Allah ya sake tabbata a gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce lallai shi mai azumi a sanda zai sha ruwa yana da wata addu'a wacce ba a dawo da ita idan aka bawa mai azumi abinda zai yi buɗe baki ko yayi sahur da shi daidai yake da kamar kai ma kayi azumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa hakan a cikin hadisi Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu inda yake cewa wannan ya bawa mai azumi abin buɗe baki ko abin sahur Allah subhanahu wataala zai bashi lada kwatankwacin wanda yayi azumi wanda yayi ciyar da wanda ya ciyar din wato idan ya ciyar da mutum goma za a bashi ladan azumi na mutum goma idan ɗari ya ciyar za a bashi ladan azumi na mutum ɗari misali kamar mai aikin hajji an hana shi ya aske gashin kansa matuƙar dai yana cikin harama sai dai idan wata lalura ce ta same shi a kan sai ya aske kan sannan ya yi kafara da yin azumi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa idan aka tsare ku sai ku yanka abinda ya sawwaka na hadaya kada ku aske kawukanku har sai hadayar ta isa wurin yankanta wanda ya kasance mara lafiya daga cikinku ko kuma yana da wani ciwo a kansa zai sa shi yin aski to sai ya fanshi kansa da yin azumi ko sadaka ko kuma yanka idan kuma kuka aminta cewa ba za a tsare ku ba
to wanda yayi tamattu'i da yin umara a cikin watan aikin haji sai ya yanka abin da ya sawwaka na daga hadaya wanda kuma bai sami abin yanka ba sai yayi azumin kwana uku daga cikin kwanakin aikin haji sai yayi bakwai idan kun komo gida ya zama goma daidai kenan wancan shine hukuncin wanda iyalinsa ba su kasance mazauna harami ba hakanan kuma azumi yana zama bisa kuskure kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman lam yajid fasu ya musharaini mutatabi'aini taubatan manallah mana wannan bai samu ikon yin haka ba sai yayi azumi wata biyu ajere ajere dan neman ya fara Allah subhanahu wa ta'ala azumi yana zamowa kafara farauta ga wanda yayi harama da haji ko umara kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yaku wadanda kuka bada gaskiya kada ku kashe abin farauta alhalin kuna cikin harami duk wanda ya kashe daga cikin ku daga nan zai biya ramuwar gurgurdan abinda ya kashe na daga dabbobin gida mutum biyu ne adalai daga cikin ku za su yi masa hukunci ya zamanto hadaya ce mai isa ga Ka'aba ko kuma yayi kafara ciyar da miskini ko kuma yayi azumi daidai da yawan kudaden abinciyarwan an yi masa haka ne domin ya dandani sakamakon aikin sa Allah subhanahu wataala kuma yayi afwa ga abin da ya shige wanda kuma ya sake ya aikata hakan to Allah subhanahu wataala zai yi masa hukuba Allah mabuwayi ne ma'abocin hukuba ga wanda ya saba masa Allah ya bamu dacewa mun gode.